Gwamnatin tarayya ta fito da wani sabon tsari wanda take so ta taimakawa matasa ko kuma al'ummar Najeriya wanda suke da fasaha da kuma sana'ar al'adu, a inda ta fito da sabon tsari kamar mutane waɗanda suke yin harkokin waka, fina-finai da sauran harkokin al'adu da ɗaukar hotuna da sauransu. Shine ta fitar da wannan tsari mai suna Creative Development Economy Fund. Kuma ba ta ko'ina aka fitar da shi ba sai ta ofishin mai girma minista barista Hannatu Musa Musawa, a inda ofishin minista su kuma suka kirkiri wani tsari ko in ce wani buhu wanda yake cike da kuɗi mai suna wannan CEDF din, inda suke so su taimakawa ko kuma a tallafawa mutane da suke yin wayannan sana'o'i ta hanyar ba su kuɗi ko wani rance ko jari ko kuma a partnership alaka kenan ta kasuwanci, inda za su girmama abubuwan su yadda za a san su a duniya kuma ya bunƙasa harkokin tattalin arziki. Ba na so mutanen mu na arewa a basu a bashi, yasa nace zan bata lokaci in yi wannan bidiyon. Yanzu zan nuna muku linkin inda zaka buga cike, amma cikewar ba karamar cikewa bace, tana buƙatar professional accountant ya zauna ya maka tsari na duk abin da kake bukata ya cike maka wannan abubuwan. So saboda haka zan yi dan takaitaccen bayani akan nan abin da na sani na hanyoyin da zaka baka cike. To kamar yadda na bayani a baya, gashi nan idan kuka shiga website din kun ga abin da zai baku. Gashi nan the Federal Ministry of Arts and Culture, Tourism and Creative Economy is pleased to announce the roll out of the Creative Fund, kamar yadda na muku bayani a baya. To za ku scroll haka ƙasa, idan ku scroll haka ƙasa za ku zo gurin click here to apply, sai ka danna nan gurin inda zaka apply kenan, zai bude maka. Kun gani gashi nan ya bude irin bayanin da na yanzu. Gashi nan kun ga abin da za a bayar. Tun da kan dala 100,000 abin da ya sama, abin da za a bayar kenan 2025. So nan gashi nan in ka sa email ɗinka zaka sa company name, sunan kamfanin ka, sannan na biyu zaka sa company address, sannan zaka sa proof of registration ma'ana CAC kenan, shaida kamfanin ka an masa register, sannan zaka sa main company contact name, sunan kamfanin ka, sannan zaka sa main company contact phone number, asalin number company, sannan ga main contact email address din kamfanin ka, email din address din kamfanin ka, sannan sai supplementary company contact, supplementary email address. To a haka akwai phase A, B har zuwa C, supplementary har guda uku duka na sunan kamfani da phone number da email duka. Idan ka gama cikewa ga suna a gaba, sannan zaka zo sama, sannan nan gurin sector da your business operate in, a wannan bari kake a cikin wayannan abubuwan. Gashi nan visual arts, creative site, music and video, film and video production, festival, carnivals, animation and VFX, heritage, duk ga nan a inda kake nan zaka zaba kai selecting. Others ne ma sai ka saka je kai bayani. So nan kuma aka ce a current stage of your business plans, a wannan mataki shi kasuwancin da kake so ka fara yake. Misali in concept adaptation ne, a matakin da tunanin abin da zaka fara kake yi, ta yaya zaka fara, wa zaka yi aiki, ta yaya zaka samu riba, shine concept adaptation. Sannan feasibility study, kana tunanin idan ka fara abin su waye za su siya, ta yaya zaka samu riba. In business plan ne kana matakin wato rubutaccen shirin kasuwancin gaba daya da sauransu. Sannan what type of funding investment structure are you seeking, wani irin taimako kake bukata. Gashi nan sunan private public partnership, ga sunan equity investment, in kana so ka bada wani share daga cikin kamfanin ka a zuba ma hannun jari ku dinga raba riba, kwasi equity a taimaka maka da jarin, amma mutum ba zai fara karɓar riba ba, kamar taimaka maka zai, amma bashi ne ba bashi bane, sai kamfanin ya fara samun riba ku raba. Debt finances, loan a baka kuɗi, grant, gashi nan blended finances, chance kawo a dama jari a baka, duk sai ka zaɓi irin taimakon da kake so ko order. To kun ga inda buhun kuɗin yake, ku duba fa jarin da za a iya taimaka mu da shi, ko kuɗin da za ka yi investment din za ka iya samu a business ɗinka daga dala 100,000 zuwa 250. Kusan nawa ne wannan naira kuwa? Ka harfa zuwa dala 500,000 zuwa dala miliyan 1, sama da biliyan 1 wani abu za a iya baka. Sannan kuma nan gashi what is your ticket size, funding requirement. So in ka zaɓi ticket ɗin zaka faɗa funding requirement ɗin abubuwan da kake bukata da zaka bayanin su a ansa gashi nan. Sannan nan what is your expected use of funds, sannan kai bayanin abin da kake tunani zaka da wannan kuɗin, kada ya kasa da kalma 150, nan ma zaka rubuta musu. Sannan what is your expected promoters contribution, me zaka iya kawo a cikin abin da kake bukata, me zaka iya bayarwa a tallafa maka da shi a cikin abin da kake bukata na kuɗi, shi ma zaka musu bayani. Sannan sai kasa me ake magana, aka ce submit a business case that will include the following key assumption for a 5-year period. Kun ga mutanen mu da yawa ba su da irin wannan abubuwan, suna kasuwanci amma ba su da record din abubuwan da suke yi. Kun ga aka ce revenue assumption, me kake tunanin business ɗinka zai iya kawo maka a ciki in ka fara yin sa. Sannan cost assumption, me kake tunanin zaka iya kashewa a cikin shi wannan kasuwancin naka. Gashi nan opex shine kudin gudanar da kasuwanci, abinda kake kashewa, lantarki da kuma expenses din kamfani. Ga capex nan shi kuma wanda yake kudin siyan manyan kayan ayyukan kamfani. Ga EBITDA, kudin da kake samu gaba ɗaya kafin ka cire haraji, duk zaka yi record din su ka dora a matsayin Excel. Mutanen mu duk ba su da irin wannan, in baka da shi ka nemi ka san yadda zaka ka fara saboda irin wannan damakin. Sannan please submit 5 years revenue assumption and forecast for the business case that you have, abinda kake tunani nan da shekara 5 zaka iya samu. Sannan please submit 5 cost assumption
and forecast for the business for example submit. Bana so bidiyon ya tsayi da yawa ne, nan ma duka wayannan abubuwan da na faɗa ba su wayanda kake tunani zaka submit. Sannan are you able to submit up to date financial model for your project at the time? In yes, in zaka iya submitting ka sa musu yes. Sannan if please ka attaching the file. Sannan if you are unable to submit this time, please select your reason. In ba ka iya submitting ba ka faɗi dalilin ka. Sannan will you be interested in receiving additional project preparation support for the development of your business case financial? So nan da gaskiya kana buƙatar kwararren accountant. Ni ba accountant bane anan, dan abin da na sani ko nake da muku bayani, sai ka nemi kwararren accountant ya maka bayanin wayannan abubuwan sosai. Dan Allah dan annabi mutanen muku ciki, saboda wasu daga cikin mutanen kasar na irin wayannan dammakin suke samu business din sai tafiyar da ba ku tunani, mutanen mu ake barin su a baya. Dan haka ku cike kuma ku yi following dina. Nagode.